amma da sauran kallo rana da madi zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سنانا مهدي شيخ لن نيجيريا haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a wadda ake ce ma Kofa Sauri. Insha Allah wannan ita fitowa ta 40 kuma ala kulli halin nufi da manuniya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina a faɗaɗa musu tunaninsu a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai take da ikirarin cewa ta zo ne ta yi mulki bisa ga amana, bisa ga adalci, bisa ga rangwame, bisa ga tausayi, kuma gwamnati ce ma ala kulli halin wadda ke akan faifai kowa ya gani ba ɓoyo, kuma gwamnatin da ce rantsuwa cewa za ta yi mulki bisa ga adalci ba cuta ba cutarwa. A cikin wannan shiri shi ma kamar ci gaba ne daga shirin da ya wuce na 40-39. Ci gaba saboda muna ƙoƙarin mu samu asalin musabbabin tarihin cibiyar karewar da Katsina ta samu na arziki. Don komi na da dalili. Masu magana na cewa inda matsaloli za su dame ka kai ɗan adam, firgici ya same ka, tashi hankali ya same ka, ka shiga cikin damuwa, ka kama can ya balle, ka kama can ya balle, ka kama can ya zame. Sai masu magana suka ce da za ka natsu, ka ƙara natsuwa, ka dubo cikin gida, da sai ga akasar matsalolin suna nan ciki, kuma mafita tana nan ciki. Ba kai ta kame wani ya maka baza ba, wani hana kaza, a'a ka natsu. Muna sake koma cikin gida ne yanzu cikin gwamnati mu gano waɗanne dalilai ne suka sa gwamnatin nan ta kare, kamar yadda gwamnatin tarayya ta ikirarin gwamnatin jihar Katsina ta kare, ta talauci. Yau ma zan bakar baku labari cewa duk lokacin da ma'aikacin gwamnati ya koma ɗan kwangila kuma ya rika ba kan shi kwangila a kuma inda yake aiki a ma'aikatar da yake aiki, ya buɗe kamfani, to na daga cikin sular kare arziki zai ba da kwangila akan zuciya, akan son zuciya. Wa'ada ya cancanta su yi kwangilan da wanda suka iya ba a ba su ba. Aikin nan idan an zo ko a yi ba daidai ba, ko a yi ba yadda aka ce ba, kuɗi kuma sai yadda aka yanka. Yau ma ga wani kamfani wanda ke cikin gwamnati yanzu, mai riƙe da babban mukami yake hawa doron kamfanin nan, yana kwangiloli daban-daban a cibiyoyin gwamnatin jihar Katsina. Duk da kasancewar dokoki daban-daban na tarayya da na jiha sun haramta, sun hana masa yin irin wannan aiki ko buɗe kamfani matuƙar yana aikin gwamnati. Ɗaya bayan ɗaya duk sai na zaro muku masu kamfanin insha Allah. Ga sunan kamfani ɗan Adida Construction Limited. Ina adireshin shi yake? Road Abukur Town, Rimi Local Government Katsina State, da kuma adres ɗin shi na Philip Dada Street, Nasarawa State. Wannan kamfani yana da adireshi a jihar Katsina a Rimi, yana kuma da shi a Philip Dada Street, Nasarawa State. Menene labban kamfanin nan a CAC? 830-199 shine RC number. Kamfanin nan yana biyan haraji ta hanyar lambar shi
7030809 su wane ne ke da kamfanin nan? Siraj Yazid, wanda ya sanya sunan gidan shi number 1 Jerry Road Extension Ring Road a Ado Village. Sani Mustapha, Bunturawa Sha Iskawa Road. Abubakar Alhassan, number 182 Tudun Maliki Obzu Road, Kano. Bello Yazid Abukur, 10 km Katsina Kano Road, Abukur Town. Fatima Haruna, number 5 Philip Dada Street, Nasarawa. To ai sai ka tambaya, to menene news a cikin wannan abun? A news din shine shi wanda ke jagorancin kamfanin nan, wanda ya mallaki kamfanin nan. Ai shine news din. Wane ne injiniya Siraj Yazid Abukur? Shi ne MD na Kasaroma Katsina yanzu. Yaushe aka haife shi? 7 ga watan 5 1978. Ya je Model Primary School ta Abukur 1988. Ya je Secondary School ta Rimi 1992. Ya je Bayero University Kano ya yi digiri na farko 1996. 1997 ya je Dubai ya yi digiri na biyu. Sannan ya yi aiki da New Nigerian Construction Company 1999 zuwa 2001. Ya yi aiki da Ecological Construction Company 1999-2001. Ya yi aiki da Cox Integrated Limited shekara ta 2005 zuwa ta 2008. Ya yi aiki da Princecom Properties and Estate Developers shekara ta 2007 zuwa shekara 2010. Ya yi aiki da DHU Properties Nigeria Limited shekara ta 2016. Ya yi aiki da MN Attach Construction Nigeria Limited shekara ta 2009. Ya tsaya a matsayin kansila a ƙarƙashin jam'iyyar APP a shekara ta 2003. Ya kuma tsaya na memba na State Assembly ƙarƙashin APP, CPC da kuma APC. Sannan ya yi neman ɗan takarar jiha na ƙarƙashin Rimi Caranci Ɓata Garawa a 2019 na, amma bai samu ba. Sai aka ba shi MD na Kasaroma. Duk da haka yana da kamfani da ya samu suna Ɗan Adida Construction Limited. Kuma shi darakta ne, shi ne chairman na kamfanin nan. Amma da yake wayan wayo ne, wayan banza, wayan ɗan boko, sai ran 10 ga watan 10 2019 sai aika takarda cewa ya sauka daga wannan kamfani a matsayin shi na chairman, saboda ai ya san haɗarin buɗe kamfani a matsayin ma'aikacin gwamnati. Amma sai abin da Bahaushe ke ce ma baya ba zane. Me baya ba zane? Sai ya bar Bello Yazid Abukur ɗansa a cikin kamfani. Address ɗin Bello Yazid shine kilomita 10 Katsina Road, Abukur Town. Ai dokokin cewa suka yi ko kai ko wani naka, ɗanka ko aika makai ne, in ka ba kamfanin ɗanka aiki lalle kamar ka ba kanka ne. In Allah ya da dukkan takardun kamfaninsa na Ɗan Adida na shimfiɗa su a WhatsApp tare da wannan murya, za ku gani, za ku ga sunan shi, za ku ga komi game da kamfanin nan, yaushe aka saka shi, yaushe aka buɗe shi, dawa-dawa suka buɗe, shaya dawa-dawa ke da shaya. Sannan za ku ga iya adadin kwangilolin da ya rika bin cibiyoyin jihar Katsina suna ba shi aiki. Za ku ga kwangiloli daban-daban, daga SUBEB, Katsina State Universal Basic Education Board, sun ba shi aika da ga ɗan gata ma ne,
a rana ɗaya sai a haɗa a bashi ayyuka kusan 5, 6, 7 a rana ɗaya. In ka haɗa ayyukan nan sun wuce adadin da SUBEB za su iya ba da aiki a cikin gida, sun wuce adadin da kwamishina mai kula da SUBEB na education zai iya ba da, sun wuce adadin da gwamna zai iya ba da shi kaɗai, sai dai idan wani ya zanna tare da kwamishini a executive council meeting. Su ma insha Allah takardun kwangilolin nan gaba ɗaya na shimfiɗa su za ku gansu. Sannan akwai kwangilolinsu da nake bi cikin cibiyoyin gwamnatin jihar Katsina da wasu cibiyoyi sun fara zuwa hannu. Kamar da neman ruwasa shi ma zan ƙara kawo muku ba'asin kanan labaran kwangilolinsa. Na samo inda ya aiki a Wamako local government da sunan kamfanin dai ya renovation. Na samo inda ya kai kekuna na keke napep ya supply Mashi Dutse Federal Constituency. Na samo inda ya ƙara yin tricycle supply to Mashi Dutse Federal Constituency da wannan dai kamfanin nasa. Kuma kuɗin ajiyar kamfanin nan na ɗan Adida Construction Limited suna nan a Zenith Bank, kuma ga account number ɗin 10122102218 1-2-1-0-2-1-8. Duk kuɗin da suka shigo masa in dai ta hanyar kwangila ce ko kwangilar gwamnati ta jihar Katsina ko wasu gwamnatoci suna nan a ciki, kuma ina da su. Ina bin sauran ba'asin kwangiloli daban-daban insha Allah in na same su kamar yadda na fassara maku na wannan na ruwasa da na ba kuma yanzu na ƙara maku 190 kwangiloli, shi ma zan kawo maku nashi insha Allah. Dole da aka farka 'yan kwangila waɗanda suka ɗauki sana'a kwangila suka zama 'yan hoto, suka zama hoto ba a yi da su. Duk inda ma'aikacin gwamnati zama ɗan kwangila kamar da Malam Aminu Kano ya ja hankalinmu da duk inda za a farka mutum ya amfani da teburinsa da matsayinsa ya ba kansa kwangila ko ya an so ma kamfaninsa kwangila a cibiyoyin gwamnatin da yake aiki a ƙarƙashinta. Jama'a dole a samu talauci, dole a samu karaya ta arziki, dole a samu gurɓata ta rayuwa, dole a samu kunci, dole a samu damuwa, dole a samu tashi hankali a cikin al'umma. Yau dai an farka ba Madi ya ce ba, gwamnatin tarayya ta ce jihar Katsina ta talauce ta kare. Idan ba an ba ta ɗauki kowane wata ba ta iya biyan albashi, kamar da har yanzu an kasa biyan ma'aikata albashi. Ba ta iya biyan 'yan kwangila, kamar da har yanzu 'yan kwangila na bin biliyoyin kuɗi. Ba ta iya biyan bashin basu sukan bankuna, kamar da bankuna ke jihar Katsina biliyoyin kuɗi. Ba ta iya biyan basu sukan da aka ɗauko da ƙasashen waje, wanda su ma biliyoyi ne. Ba ta iya biyan fensho, ba ta iya biyan gratuity, ba ta iya sayan magani, ba ta iya samar da ruwan sha, ba ta iya samar da tsaro. Wannan duk alamomi ne na failed state, wanda ba ni na faɗa ba, gwamnatin tarayya da uwa da uba ta gwamnatin jihar Katsina su suka faɗa. Wannan shine tashin hankalin muke ciki. Kuma in dai ba an ci gaba da sa ido ba, in dai ba mutanen Katsina sun maka su kiyaman laili ba, akwai abin da ke ce ma kare arziki, akwai abin da ke ce ma gurguncewa da ba a tashi. Abin da rage kaɗai yanzu a gurgunce gaba ɗaya, haihuwar guzuma, ya kwanci uwa kwanci, kuma an ta samma wurin don kana ganin talauci da idanuwansu a garin Katsina. Ka tambayi masu arziki garin Katsina iya irin rubdugun da ake masu na neman taimako. Kowa abinci yake nema, wa'anda ba su lafiya kuɗin magani suke nema, wa'anda ke magana kuɗin haya suke nema. An rasa inda sai ka da mutum ya zo ya ƙetare titi bai kalli dama ba bai kalli hagu ba ruwan shi da mota saboda yana cefane a kan titi a cikin ƙwaƙwalwa. Mutane su firgici sun tsorace. Ta wannan irin wannan kwangilolin cikin gida wa'anda akasari ba a yi,
in an yi ma ba za a yi yadda dace ba, kuma a ɗauki kuɗi gaba ɗaya na mutane a ce an biya kwangilan nan, na daga cikin abubuwan da ya jawo mu jihar Katsina karewa, na daga cikin abubuwan da ya kawo mu jihar Katsina gurguncewa. In an wasa gab ake da isa wannan wurin. Insha Allahu zan bi diddigin wannan kwangila, wannan kamfani, in Allah da sai na kawo maka abubuwan da za su tada maka hankali. Kamar da na san a ce an farka Aminu Tukur na Ruwasa a lokaci ɗaya 2017, 2018, 2019 ya ba kamfani shi nagarta geologist and environmental officer kwangila 190. Ai dole ta da muku hankali. Wannan ma in na gama compiling, na ba ku wasu yanzu kuma za ku gansu. In na gama compiling su ma za ku ga iya adadin kwangilolin da aka yi da wannan kamfani na ma'aikacin gwamnati. Gwamnatin jihar Katsina, shugaban Ruwasa mai ci yanzu, Suraj Abukur. Mutanen jihar Katsina, wai ina dattawan jihar Katsina. Wai ina dattawan jihar Katsina. Wai ina dattawan jihar Katsina. Abin da nake maimaita dattawan nan suna da kamar sun damu da halin da ake ciki. Amma sun yi shiru, sun yi gum. Sun kasa cewa uffin. Idan dattawa ba su iyawa, ina 'yan bokon jihar Katsina. Ina samarin jihar Katsina, ina 'yan matan jihar Katsina, ina matan auren jihar Katsina. Ina 'yan siyasar jihar Katsina, ba a maganan fati yanzu. Ina 'yan siyasar jihar Katsina. Ina 'yan racen kare haƙƙin bil'adama. Suna ina. An kai jihar mu gwiwa, kowa ya yi shuru. An taulata jihar mu, kowa ya yi shiru. Tsirarin mutane sun kai mu, sun baro mu, sun ci amanar mu. Mutanen da suka halaka jihar Katsina gaba ɗaya ba su kai 2,000 ba a cikin 7,800,000. Amma a ce kowa ya yi shiru. To ni dai na yi nawa. Na gani, na yi magana, na haskaka, na fassara, na yi sharhi. Ko ta damu aka yi ran lahira aka tambayi, ina fata Allah ya bani ikon cewa ya Allah na haskaka. Ya Allah da labari ya zo mani, labarai masu hajji suka zo mani, Allah na bayyana, na haskaka, na fassara, na ankar. Allah a sanadiyyar wannan haskakawa da faɗaɗawa da ankarwa ne, Allah ka shiga da ni aljanna ka firdausi. Mutanen jihar Katsina wallahi a farka, a faɗaka, a hankalta, a tashi daga bacci. Ruwa ya ci gidajenmu, ruwa ya ci dununmu, talauci ya bayyana a cikinmu. Mu tashi mu ceci kanmu, mu tashi mu kanmu ƙiyamar lele. Ba ma addu'a ba ce, addu'a Allah ya karɓa. Dan abinda baka sani ba ya zo maka muraran ka gane addu'a ta an karɓi addu'a. Addu'o'inku na Allah ya bayyana muku azzalumanku an karɓa, an samu ijaba, an bayyana muku su wane ne. Addu'o'inku na Allah ya ba ku shugabanni masu adalci an karɓa, zaɓi ya rage muku wurinku yanzu wallahi. Wallahi a farka, wallahi a baɗaka, wallahi a jajirce, a tashi tsaye. Saboda an riga an kai cikin halin da ba cewa za a yi, za a ce la haula wala quwwata illa billah, amma a tashi ya iki. Imani bai da amfani sai da aiki. Da ma na sani da dama ba ta da amfani sai da aiki. Ƙudurin ci gaba bai da amfani sai da aiki. Mu tashi mai aiki. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين قتالا وكان الله قويا عزيزا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل.
amma da sauran kallo rana da madi zai bayyana